An samu tashin hankali a Ilesha da ke jihar Osun bayan an harbi wani yaro mai suna Tobi Elesanmi yayin gangamin yaƙin neman zaɓen APC. Shaidu sun ce harsashin ya same shi ne a cikin shagon mahaifiyarsa yayin da ake ta harbe-harbe a lokacin jerin gangamin jam'iyyar. 'Yan sanda sun tabbatar da faruwar lamarin, inda suka ce an kama kwamishinan muhalli na jihar, Mayowa Adejorin, domin gudanar da cikakken bincike kan lamarin. An samu tashin hankali a wasu sassan Ilesha da ke jihar Osun a ranar Asabar yayin kamfen ɗin zaɓen gwamna na APC. Majiyoyi sun ce hakan ya biyo bayan wani rahoto da ya ce an harbi wani yaro mai shekaru 12, Tobi Elesanmi. Lamarin dai ya faru ne a garin yayin da jam'iyyar APC ke gudanar da gangaminta, inda aka ce yaron da wasu magoya bayan jam'iyyar sun samu raunuka. Hakan dai ya haifar da zanga-zanga tare da buƙatar a gudanar da cikakken bincike cikin gaggawa domin gano ainihin abin da ya haddasa harbe-harben. Wani ganau ya bayyana cewa yaron yana cikin shagon mahaifiyarsa ne lokacin da harsashin da ya ɓace daga harbe-harben ya same shi. Ganau ɗin ya kuma yi zargin cewa an harba bindigogin ne zuwa wajen magoya bayan APC, lamarin da ya jikkata mutane da dama. Ya ce an kuma jikkata mambobin APC da dama yayin wannan lamari. Sai dai a lokacin wallafa wannan rahoto ba a fayyace cikakken abin da ya kai ga harbe-harben ba ko kuma waɗanda suka harba bindigogin ba. Haka kuma ba a iya tabbatar da sahihancin mutanen da ake zargi da hannu a harbe-harben ba, saboda bincike kan lamarin yana ci gaba. Bayan faruwar lamarin, an ce wasu mazauna Ilesha sun gudanar da zanga-zanga inda suka buƙaci hukumomi su gudanar da cikakken bincike kan abin da ya faru. Har kawo yanzu dai ba a samu sahihin bayani daga 'yan sanda, asibiti ko iyalan Tobi da ke tabbatar da halin da yaron yake ciki ba bayan harbin da aka yi masa. Don haka ba za a iya cewa ya mutu ko ya warke ba tare da wata majiya mai ƙarfi da ta tabbatar da hakan ba. Lamarin dai ya faru ne yayin da ake ƙara zafafa harkokin siyasa a Osun gabanin zaben gwamnan jihar da za a gudanar a ranar 15 ga watan Agustan da muke ciki. Jam'iyyun siyasa masu hamayya da juna sun ƙara yawan gangami da yaƙin neman zaɓe a sassa daban-daban na jihar yayin da zaben ke ƙara karatowa. Da aka tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Osun, kakakinta DSP Abiodun Ojelabi ya tabbatar da faruwar lamarin tare da bayyana cewa an kama kwamishinan muhalli. Ya ce an kama Mr. Mayowa Adejorin ne saboda alaƙarsa da lamarin bayan jami'an 'yan sanda sun isa wurin da abin ya faru domin fara bincike. Nan take aka kai rahoton lamarin, jami'anmu suka tafi wurin, suka katange yankin, sannan suka kwato wasu abubuwan da suka haɗa da harsashin bindiga. Daga cikin abubuwan da aka kwato akwai kwas ɗin harsashin bindiga da aka harba da kuma hulunan ametukun, a cewar kakakin 'yan sandan. Sannan ya ƙara da cewa an kama Mr. Adejorin a wurin da lamarin ya faru, sannan aka kai shi hedikwatar rundunar 'yan sanda domin yi masa tambayoyi. Kakakin ya ce tambayoyin dai sun kasance wani ɓangare ne na bincike da rundunar ke gudanarwa domin gano cikakken bayani kan abin da ya faru. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.